Assalamu alaikum ma'abota manin na Ice. Ai sun buƙaci ko ba da shawara cewa aje a sabunta address din da aka sanya a baya na web3 wallet a musanya shi da na cikin exchanger ta OKX maimakon na web3 wallet din da aka sanya a baya. Sai dai yaya al'amarin zai kasance amsa. Da farko zamu shigo app din mu na OKX sai mu taba bangaren deposit. Sannan sai mu yi searchin na Ice. In ya fito zamu taba shi kamar haka. Sai dai wani abin tambaya shine shin ta yaya zamu gane cewa wannan shine Ice din na ainihi na asali kuma na gaskiya wato wannan address din da zamu copy shin shine na gaskiya ta yaya zamu gane amsa shine zamu ga contract address din sa karshen sa ya kare da 1D1874 ko kuma idan muka latsa nan gurbin zai nuna mana cikakken contract address na Ice din da haka sai mu kwatanta shi da wannan wanda shine na Ice din da suka wallafa sanarwar su ta Twitter sai mu ga in shin iri ɗaya ne da haka idan muka ga iri ɗaya ne to wannan yana nuna mana cewa wannan Ice din shine na gaskiyar da haka sai mu yi copy na address din kamar haka sai mu komo kan app din mu na Ice mu cire ainihin wanda ke gurin sannan sai mu maye gurbin sa da wannan kamar haka Sai dai kuma wani abin tambaya a nan shine shin wanda bayan ya shigo exchanger din sa ta OKX bayan ya duba sai bai ga Ice din ba shin ya zai yi kenan amsa kawai duk wanda bai samu na Ice ba to za ku iya zuwa ku yi searching na BNB kamar haka sai ku yi copy na address din na BNB sai ku yi amfani da shi a maimakon na Ice din shi ma duk zai yi kamar yadda Ice suka ambata abin tambaya na gaba shine shin menene bambancin wanda ya sanya BNB merchant address nashi daga metamask ko kuma daga trust wallet ko kuma daga OKX web3 wallet ko kuma daga ita kanta exchanger ta OKX ma'ana me bambancin wanda ya dauko su daga waɗannan mabambantan guraren kwara hudu shin akwai wani bambanci wajen aikata haka ko kuma amfani da address din amsa da wanda suka dauko wallet address din su daga metamask suka je suka sanya a Ice network mining app nasu sannan da wanda suka dauko wallet address din su daga trust wallet sannan da waɗanda suka ɗauko daga OKX Web3 wallet nasu sannan kuma da wanda suka ɗauko daga exchanger ta OKX duk ɗaya ne ma'ana kowa ya yi daidai kuma za a tura kowa Ice tokens nashi insha Allah matuƙar dai sun bi matakan daidai kamar yadda tsarin yake sai dai kuma duk wanda suka zaɓi amfani da ɗayan wallet ɗin nan ƙwara uku in mattress wallet ko dai metamask ko kuma OKX Web3 wallet to lokacin da za su cire Ice din su akwai bukatuwa ba sai sun sayi BNB a matsayin gas fee da zasu biya lokacin da suka zo zasu sai da Ice token nasu ko wani abu makamancin haka kenan wanda suka yi amfani da wallet address na Ice ko kuma BNB amma kuma wanda ke kan bangaren OKX ta exchanger bangaren exchanger ta OKX su kuma ko babu kwandala a cikin exchanger din su ko babu ko CC zasu iya sayar da Ice tokens din su wannan shine kusan dalilin da ya sanya Ice suka bada shawara a yi amfani da address din da ke bangaren OKX exchanger maimakon na bangaren OKX wallet din domin sauƙaƙawa 'yan uwa kuma kenan idan aka ce ana bada shawara ba wai ana nufin dole mutum sai ya yi amfani da wannan shawara ba domin kar a ce dan mutum bai yi amfani da OKX exchanger ba a ce kuma bai yi daidai ba sannan kuma mu sani cewa shi fa sanya wallet address ma ba dole bane ba dole bane sai ka sanya wallet address ɗinka kayi linkin ɗin shi da Ice mining app ɗinka a'a sai kana da ra'ayi in kaga dama wani mutum zai iya cewa sai watan gaba zai linkin ɗin address ɗinsa na OKX ko na wata wallet ko bla bla ga sunan to sai mutum ya ga dama zai yi linkin ɗin zuwa ita kanta Ice mining app ɗin nawo in mutum bai ga dama ba za ka iya ƙin linkin ɗin ba dole bane sannan mutum wanda ya san ba zai sai da Ice ɗin shi a yanzu ba to ba buƙatar ma sai ya ɗauko wallet address ɗinsa na OKX exchanger zai iya barin na wallet ɗin shi ya wadatar domin kamar yadda suka ce akwai tagomashin da zai faru a nan gaba wanda suke da adadi ko suka riƙe Ice ɗinsu ne kaɗai za su iya amfanuwa da wannan tagomashin abin tambaya na gaba shine za mu fara sayar da Ice tokens namu amsa an tsara ranar 15 ga wannan watan shekaran jiya kenan za a buɗe deposit OKX exchanger sannan na biyu sun tsara cewa za a buɗe damar trading ne a ranar 19 ga wannan watan
karfe 10 na safe. Sannan abu na uku, sun tsara za a bude damar fara withdraw na ICE din karfe 10 na safe, ranar 20 ga wata ranar Asabar kenan. Abin tambaya na karshe, shin waɗanda har yanzu OKX exchange nasu ba ta verify ba, successfully ba, shin za su yi amfani da wallet address din ta kan OKX exchange din? Amsa: gaskiya zan ba da shawara da cewa kar ku sanya wallet address din da take kan OKX. Duba da cewa matukar dai mutum bai verify na OKX din shi ba, to ba zai iya fitar da ICE nash daga OKX exchange din ba. Zai shigo amma fa ba zai fita ba. Wanda kuma wane ne kuma ya sanar da ku cewa ga ranar da OKX din naku zai verify? Kun ga ba wanda ya sani. To idan haka ne, menene mafita? Mafita anan shine ku yi amfani da ɗayan wallet kwara uku, ko dai OKX Web3 wallet, ko kuma MetaMask, ko kuma Trust wallet. Amma ina ganin Trust wallet din zai fi gaskiya. Amma kuma yaya za a yi mutum ya sayar da ICE din daga kan Trust wallet din, ko MetaMask, ko kuma OKX wallet din? Amsa: ICE sun ce bayan an bude damar fara trading a OKX, bayan kamar awanni 5 za a bude a Uniswap. Da haka ban sani ba ko akwai 'yan uwa masu matsala akan wannan batun na ƙarshe masu yawa. Mune kuwa fatan nasara.